Yau ina tashiwa na je police station na je na yi report saboda jiya da daddare na ci karo da wani video da ake zagi na ake cin mutunci na sannan kuma ake cewa za a kashe ni shi wato G fresh Amin da bakinsa yake cewa da yana Kano da ya zo gidana da ya kashe ni da ya kashe blood brother dina da ya kashe kansa sai dai a kwasaka gowan mu. Na je police station na je na yi report bayan na dawo na ce bari in yi wannan kone to bari in samu ku kuje abin da ya faɗa da bakinsa maganin kisa ba wasa ba. Ko ni ba zan yarda da wannan ba. Kano da sai na je mu uku mun mutu. Na rantse da Allah ya da ɗaya. Ai ya gaya maka har da mu muna bayan. Yawa ina fatan kun ji abin da ya faɗa ya ce da yana Kano da ya zo har gidana da sai dukkan mu mun mutu da ni da Mubarak da shi. To shine naje na ba da statement dina naje na yi report din matan a police station saboda wannan mutum abin nashi ya fara is getting out of hand. Mace ta ce ba ta son ka idan ba da wani manufa ba kake bin wannan mace ka fita harkan ta mana to yanzu gashi nan manufan shi yana so ya kashe ni da bakinsa ya faɗa. So bari in sa muku kuma inda yake cewa wai shi ya kama min gida kuma ni na kore shi. Dan Allah jama'a ina so ku yi alkalancin abin nan. A ƙaryansa fa kenan ya ce ya kama min gida. Ƙaryansa kuma ya ce na kara korinsa to ya za a yi jifre kama min gida kuma in kore sa ina da wannan karfin ina da wannan fawon bari in samu ku kuje zai gani yayi zai gani me wushi yan kefe sai ka magana ake ta shege ya fi shege zo mu haɗu gaba da gaba wallahi sai ya ji Allah ko jifre zan je har gidan ai ni na kama gidan ko ba ni na ka kore ta wallahi ka kore ta. Jama'a kun ji ba wai shi ya kama gidan wata yar balaja umar wai har da wai ya kore ta. G fresh tun kafin haɗu da kai I'm doing well zan zo in sa receipt din gidana da na kama da ni da kaina da Abba PA na ya zama min garanto bari in gaya maka ni talk and do ne bana faɗa bana yi ƙaryanka G fresh ya uce kwakwalwa ya uce tunani mai tunani yanzu G fresh ni ne da na rufa maka asiri na aure ka ka fara sa sutura mai kyau na so in zama da kai mutum ko kai ne ka rufa min asiri dan Allah jama'a ku yi jojin din abin nan shi ya kama min gida kuma ni na kore shi ina da wannan fawon kar ku manta ba tun kafin haɗu da G-Fresh ba ina wannan gidan tun kafin zo in haɗu da G-Fresh ina da sana'a na tun kafin haɗu da G-Fresh Allah ya rufa min asiri alhamdulillah to shikenan I can't wait to see you ka zo ka kashe mu sannan kamar yadda wannan yar balajawun ta kara da cewa ka kore ta I can't wait sai ka zo ka kore ni sannan kisan nan da kace zaka yi zaka kashe ni ka kashe kanka ka daure kanka da kanka saboda ko kanka ne zaka kashe hukuma ba za ta barka ba balanta ne da wasu so wannan maganin yanzu ta koma hannun hukuma sai abin da kuka gani nagode.